Uwar gida hakin dawo. Me gida? Haba da Allah. Haba dan Allah. Wai me na auro ne? Ce shi ke nan ba za ki respecting din mijinki ba? Ba ki da respect. Kamar ya me gida kana kwance kuma ka bar gidan ka san fa ba fa komai fa da fa aka dan saka a ciki me gida. To abinci ba iya jiya da yau bane ba a ci ba? Ke kullun sai kin samu abin da kike so? Gaskiya ni fa ba zan yadda fa in wuni fa ban ci fa abinci ba. Gaskiya mai gida ni ba zai ba duk yanda za a yi ka tashi ni ka nemo abin da zan saka a ciki na. Kandam ya haƙuri yanzu ina uwar gida zauna a nan. Zo nan ki zauna bari in baki shawara. Ya haƙuri yanzu dai ga dabara zan baki. Ina uwar gida. Kin ga nan gidan da wannan makotan namu zan baki shawara ki zabi ɗaya wanda zaki shiga daga ciki yanzu rana ce. Yawwa na san duk bala'i yanzu an kusa sauke girki. Tunda daman ba taimaka min suke ba. Kin taba gani an kawo min wata zakka ko wani abu kuma masu kuɗi ne. Don haka yanzu ki tashi ki shiga ki je ki zauna har a sauke girki akan idan ki. Na san duk bala'in rosu sun sauke girki a gaban ki dole sun baki. Yawwa ki je yanzu nan shiga ɗaki ki je ki ɗauko hijabin ki. Maza ki je ki ɗauko hijabin ki. Yawwa ina kice ne haba ki sauri mana rana tana in suka sauke girkin nan baki nan wallahi in kika je boyewa za su. Haba ko kefa isauri ki je ki zauna duk har sai sun gama girki. Isauri yawwa dan ja mun kofar. Au ba za ta ja ba shikenan. Wallahi da kuɗi na billahi lazi akwai kuɗi na ta zo ta rena min hankali. Uwar gida hakin dawo. Ya na ganki hannu raba na. Marowata na san sun miki rowa. Me gida Allah na da ka ganni ne ma. Ye? Su ma ba dan abin da. Ba su yi girkin ba? Akai? Zauna. To shikenan. Tunda an yi haka ki hakuri a fawwala ubanki. Wallahi ƙarya ne. Kage baki. Kai kuma fa hankatami ka shigo mutane ba sallama kai me sa wawa ne. Botike na zo karba kun je kun karbi botikin mutum wajen sati biyu saboda zalunci. Waye karban ma bokiti? Ni na karban ma bokiti. Malam babu ruwanka gurin matarka na zo ita ce ta saba kullun sai ta arbo botiki na. Hauka banza. Ai hakuri botikin ne ka ga na manta kuma ba yaro da zan aika ne shi sa amma gashi nan ka dau. Wani ba mutane botikin. Bokitin fa kai bokitin fa shiga daki ina zuwa shiga kai ba bokitin nan. Dan mutum mai laifi ne haka zaka mai baka da hankali. I want problems always. Sorry sir. Haka ake kawo mai laifi. Sorry sir. A wani division ma kake? Daga Sorry sir. Baka da mutunci. Sorry sir. Dan iska ne kai. Sorry sir. Kai. Wari. What? Ku danna mana subscribe domin samun ayyukanmu da tsarar mu ɗora. Kage baki. Kage baki. Sorry sir. Baka da hankali. Sorry sir. Dama haka kuke yi wa mutane a cikin area? Sorry sir. Uban wa ya dauke ka aiki? Sorry sir. Amma shi din ya kasance mai laifi ne sir. Mai laifi? Haka ake dan mutum mai laifi ne haka zaka mai? Baka da hankali. I want problems always. Sorry sir. Haka ake kawo mai laifi? Sorry sir. A wani division ma kake?
daga Sorry sir, sorry sir, sorry sir. baka da mutunci Sorry sir, dan iska ne kai sorry sir. kai ware Me laifi ne ba shi ne sa? na ruwanka ni na ce ya ware waye DPO ku ajin ma tsoro na yake ji tsabar rashin mutunci Sorry sir. haka kaki yake haka aka ce ku wulakanta mutane Sorry sir, sorry sir, sorry sir. baka da mutunci Sorry sir, dan iska ne kai sorry sir. Amma sorry sir, sorry sir, sorry sir. Sorry sir, sorry sir. Na ce da Allah zan iya sanin waye kai? ya Zan iya sanin waye kai? Photo, no be juju be that. Allah bai na rantse da Allah na rantse da sarkin da yake busa min numfashi ni ba kowa bane ba hasali ma ni ne barawon kajin layin nan kawai dai gani ne kana wulakanta shi ka san sebun Wato kai ba kowa ba. Ƙwarai kuwa, ni Har ka sa dan sanda ya cika mai laifi kuma har da marin dan sanda. yalla bai Ko har da marin dan sanda. To yanzu- Har da marin dan sanda. yalla bai Ayo.